kina ji ko ummi lashe ki san mai gidan mu Sojaboy ya ce idan kana so ka yi suna dole sai ka yi runguma kin gane magana yawa kuma ni kin san na so ki daukaka yanzu abin da zamu yi bakin kallabi ɗaya sharukan ba kuti wata yanda ya maka jala haka din nan kin gane yawa to haka nake so ni da ke kin gane za ki ɗauri faido yanzu ki sha kwanan nan kin gane magana na idan kika ji na ce miki action kawai sai ki zo kina zuwa kin gane zan miki irin daukan nan kin gane yawa da ki umulashe ina jin daɗin ki kin gane ko yawa ai sauri ɗaya daga can ɗaya daga gun yawa to da kin gina jiya yawa da kin gina sai action kawai sai ki zo kin gane yawa to kina jina umulashe kina jina kin ga irin abin nan yawa action wa ki zo wallahi ba kai ne zan kama boza wato officer wato officer dan Allah kai wallahi na kama ku zan kama umina sai ne dan ina shi dan Allah ki yanzu officer zai lashe wallahi Allah to dabo ne mai gidan mu yace yanzu kana so kai suna ka dan abun nan wallahi ba dan manzon Allah ya kama officer wallahi umina sai ne dan kama officer dan Allah dan umina sai dan Allah ki bayani mana